haske ya billo ana da hausa bakwai ƙauye da gari kwai daɗin kallo tauraruwar al'umma ta haifi. Masu kallon mu barkanmu da haka barkanmu da sake sada da ku a cikin shirin na ina mahita wanda ni Siraji Garba daga Maradi jamhuriyar Nijar nake gabatar muku, inda shirin a yau zai tattauna tare da Umaru Nungo, darakta na jiha na ma'aikatar koyar da ayyukan hannu na Maradi, inda za mu tattauna bisa kan sabon tsari da gwamnatin kasar ta Nijar ta bullo domin ganin cewa da dukkanin waɗanda suka kware ta wannan ne bangare za su cin amfanin wannan ne aiki. Shin darakta, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kamar yadda muka ambata ma wato jama'a, za mu tattauna tare da ku bisa kan abin da ya shahi fasaha ko kuma nazari da gwamnati ta yi na ƙirƙiro wani tsari wanda ake ganin cewa da kamar wanda suka ƙware ɓangaren ayyukan hannu kuma ba su je makaranta ba za su cin amfanin wannan ne. Shin a takamaiman wani irin tsari ne gwamnati ta ɓullo da shi wanda har za a samu haka? To, na farko kama gwamnati ya la'akari da akwai mutane da yawa wanda sun kware bisa kan aikin hannu, amma rashin takarda ta shaida sun je lakwal yake zama cikas gare su bisa kan cin moriyar wannan aikin sosai. To shi da yanzu gwamnati ya dawo da cewa da mutane ya kamata a karramar da su, a nemo tsari wanda zai sa su ma a sa cikin sahun wanda ya cancanta a ce su ma masu ilimi. Saboda zan baka misali, kaga kamar nan garin Maradi, kowa ya san garaji na Andu. In ka tai garaji na Andu, garaji ne na gyaran motuna ba. Yaron da ke gare shi ya kai mizanin a ce ya zama lakwal. Ta da sai ka taro shi da yaron da ya kai 100 suna nan bayan shi, kowane yana daidai bakin aikin shi. Kuma wuri ne za ka taro tsari inda za ka taro na sama na ƙasa digiri ga sanan kamar mataki kamar da kasan tsari na lakwal. Ko mutane na san sun kware bisa kan gyara na aikin hannu. To muna da makarantu inda ake irin wannan kowan aikin wanda ake ce mai MRA, kama aikin gyaran mota da gyaran moto. To sai kasance in za a ɗaukaka wanda zai kai da zaka koya wannan wurin, sai a ce sai kana da takarda ta shaidar ka kayan lakwal. Alhali kuma kamar ka waje wannan garajin na Andu, za ka tardo wanda sun kware sosai, sun mahin mushishikan da ake cewa suna da takardun kowanne aikin iya kwarewa. To ka gani sai muka lissafi kamar wa'annan su in aka ɗauki aka san dabarar da aka ba su shaidar ciwo sun iya, maka sa cikin makarantunmu, ƙaro da za mu samu ba kaɗan na bace ba. A gane ko? Bai take musallan yawa gare su, kaga yadda ka ɗauki wajen gini, yau sai in kawo maka cikin garin Galmar masu ke da ya haɗe liyo da baje lakwal. Abinda injiniyar zai koya mushi a rubuta a wani ɗan lissafi shi zai koya mushi. Amma wani bi in ta kakare a ce a tada wani wuri inda ya lalace ko injiniyar ma sai ya masa magana. A gani ko? To kamar irin wannan mutane suna da yawa bisa kan gyaran moto, bisa kan da abu da ka sani. Kai hata da wanga restaurant ka ɗauka wajen yin abinci, akwai matan da sun laƙanta sun ƙware ga yadda za a yi abinci, wanda in ka te ko restaurant san ka ito da ake cewa in ka je ko yadda za su samu ka menu na abinci in ka ɗanɗana sai ka san sun ka inda za ka. Amma sai a ce sai wanda ya lakwal shi za a ɗauka takarda, wanda takarda ta lakwal ita ce za ta sa a bashi wannan matsayin a ce shi ne shan. A lokacin aka gewa wannan mutanen dan kuskure da za a masa kaɗan ne ce ya kasance sun kai wannan matsayin, saboda sun cancantun kware ga wannan aikin nasu, amma lakwal ce su yi. To shi yasa duka irin wannan hujjoshi ne yasa gwamnati ce kai mutanen ga duka 'yan ƙasa ne, kuma suna gudunmuwa kwarai bisa kan ci gaban ƙasar ga. Kaga hata da irin abin da gwamnati ke samu saman kansu ba kaɗan na bane. Gaskiya ne. Kina ya kamata a dawo a gyara, a sa su cikin matsayin duka masana ne wanda suna da sani wanda ya kamata a ce an yi aiki da shi. Kuma ka gaba take ganin da yaran ma wanda muke ba horo in mun tura su stage wurin su ne muke tura su.
ka gani kenan mutumin da kai baka ɗauke shi ba mai ilimi kuma ka ɗauki mai ilimin kuma ka tura mushi can zai tashi wurin shi kuma ya koyo mushi ya dawo kaga in gaskiya za a ya kamata a ce mutum na an dawo an ba shi takarda a karramar da shi a cewa na yanzu mun yarda kai ƙwararre ne kenan cikin tsarin da kwaskwarima ce za a iya zama su ma sun kai wannan matakin. To, Darakta, mun ji dai jawaban da kuka gudanar da shi ko kuma kuka gabatar da shi. To, a wannan lokaci kamar waɗanne hanyoyi ne za a bi don ganin cewa da an gudanar da wannan ne tsari kamar yadda gwamnati take ikirarin zaɓe? Yawwa, tsarin nan ba sai ɗaukar lokaci ba. Cikin wanga wata na Disamba za a fara shi. Kuma kwamitin ne za a za musamman wanda zai cewa wane ya cancanta a bashi takardar ciwon da ya kware fuskan kaza. Wannan kwamiti kin in za a aza shi za a aiki da mutane ƙwararru wanda suka san wannan aikin kuma da su masu aikin hannu akwai ƙungiyar su kenan cikin ƙungiyar za a samu jagora wanda za a sanyawa ya kasance ba za a samu ba a iya hana kurakuri amma za a rage duk wani kurakurin da za a samu ba zakan ba da wannan cancanta. To kamar wanga lokaci su idan an zo an yi haka an jawo su a jiki ke wace irin gajiya ce su wanda ba su je lakwal ba kuma ƙwararri ne a fannin ayyukan hannu kamar yadda kuka bayyana misali in muka ɗauka ɓangaren garaji na andu mutane ne wanda suka ƙware yadda ba a tunani in muka ɗauka akwai ma'aikatu wanda daban-daban kamar na ayyukan katako wani in ya zo ya yi ma aiki na gado ko abin ga kwabobi wani za ka ga ko turai aka je hakanan ne za a zo a yi to su wace irin gajiya ce za su ci? Gajiya ta farko da za su ci yadda wanda ya yi lakwal aka ba shi diplom muka ɗauke shi aiki kama mai koyarwa cikin wannan lakwal ta aikin hannu gajiya ta farko wannan mutanen duk wanda ya cancanta saboda cancanta bayan an cika cancanta akwai ɗan horo da za a baka na kamar yaƙi da jahilci ake ce mushi tunda dai ai dama wariyar da ake mata baka iya horon shi bace ba ko kenan su ne za a ɗan tara a san dabarar za a yi harshen nan da ake aiki da shi cikin bariki su ɗan bayan haka nan za a zawa a ɗan lissahi da za a yi an ce za ka yin tabul ko to ai ana lissahi a ce katako kaza ne ƙarye kaza ne kusa kaza ne bancir kaza ne kwantarbalke kaza ne ko to wannan shine za a zawa kuma a musu wannan ɗan horo kusa kan yadda za a ranka rubuta musu takarda ana lissahi shi ne ake DV duk da yake mun gewaya manga ba su da shi a rubuce amma nan gara akwai wanda cikin kanshi zai zana maka shi so kaza so kaza so kaza kuma ya haɗu ma daidai da wanda zai maka lakwal zai maka DV wanda da shi ne yasa gwamnati ce mutanen nan sun kure a dawo gare su to aka yi wannan duka shirye aka kai inda an tabbata lalle kan wannan mutum yana iya shiga makaranta ya koya ko to duka makarantun da ke gare mu cikin komin inda aikin hannu ne zalla ake yi to wannan mutane lokacin nan suna da izinin su aza takardun su ma a ɗauke su aiki kamar mu shirkan da ka sani ana ɗaukar su aiki su ma su je su koya tun da ba dole ba ne can wuri ne inda harshen bai da ƙarfi sosai amma aiki ne na hannu kuma ba take wannan cikinsu akwai wa'anda in muka ga sun wuce wannan matakin ko kuma dama suna ɗan jin harshen na turanci ko to akwai lakwal ta gaba kaga sai su wuce sai FM da wajen komin sai su zo sai a sa cikin suna iya shiga cikin CAT ka akwai wanda kuma cikin su in sun kware zuwa gaba suna iya shiga bayan CAT har sai su je lycée su samu abin da ake cema kamar back professional yake tunda akwai kasashen da sai ka zo ka tarro wanda ake karramar da a ce wani ma professor ne kasashen haka nan kamar nan kaga kusan mu Nigeria sai ka ji a ce a wani university ta zo ta ɗauke shi ta ba shi matsayin wannan professor ne kamar ya ƙware kusa kaza to kaga wannan hanyoyi ne wanda za su bi da su ci more wannan abu a gani ko kuma bai take haka nan ka gani akwai hulɗoɗi na yau da gobe tsakanin da proje da kuma gwamnati in aka ce ana son wata kasuwa kaga mutane ta hanyar nan
ka kai ma sai ka shiga da kowa ya shiga ka kasa. Kuma ni na sani inda aka sa wa'annan wanda muke son mu ba wannan cancanta sai ka ga diya sun jagoranci abu diya. To director, kamar mun shi an yi wanga magana kuma kun ce nan da wata guda ne ake so a gudanar da, shin kuna ganin hakan abu ne mai yiwuwa kuma ba a yi sauri ba? Dama nazarin an jima da yin shi ba yau ba ne ba, yanzu ne lokaci ya zo wanga gwamnati ya ce ya yarda da wannan tunani namu, tunda ma'aikatan mu ce ta yi shi na ministar mai aiki mai kula da makarantu na aikin hannu. Wanga gwamnati da ya zo ya ce ya yi na'am ya yi wannan tsari sun yi tunani sun ga lalle kan tsari ne wanda yake daidai a ce an yi shiga yanzu ko kuma duk matakai sun ɗauke shi na cewa da ya kamata a ce an fara shi tun waga shekarai kuma shi ne ake shirin. Kaga cikin wanga wata na Disamba cikin shi ne za a zawa aza kwamiti, kowace jiha akwai kwamiti wanda za a azawa. Wannan kwamiti shi ne zai ɗauka takardun mutane ya tantance a tattace a san wane ne ya cancanta a ce an karrama shi bisa wannan abu. To yanzu idan muka ɗauka su dai mafi yawanci kamar uwanga masu gudanar da wani aikin hannu kamar misali gyara ya ko aikin katako ko aikin fencir ko da dai sauransu haka, mafi yawanci ba wasu ƙungiyoyi ke gare su ba. Shin taya ne za a yi ku zaƙulo waɗanda za su zo har ku sa su cikin wannan ne tsari? To yanzu nan dai garin Maradi suna da ƙungiya, sai mani ake canza ƙungiyarsu. Ko wannan taro da muka yi a asibiti in ka lissahi kowane ɓangare bai wuce mutum ɗaya mutum biyu wanda aka ba, amma su mutum 15 aka kawo nasu dan kasan taro nasu ne ba. Kuma wannan mutum 15 ga yadda suka hiddo su kowace jiha nan in ka ɗauki jihar Maradi wannan mutum 15 kowane department 8 gare mu, kowane department sai da suka ce wakili ya zo. Sun ɗauko wakilinsu sun kawo shi gaban shi ne muka zo muka gagai duka wanga abubuwan ga. Kenan shi ma wakilin in ya koma can dan ya je ya gaggaya mu wanda ke can ne, kenan su sun san duk wanda ke ƙarƙashin su. Sai dai yanzu can da za a yi akwai waɗanda su ba su shiga cikin, kamar aka ce maka a haɗa gwiwa ba su shiga ciki. Kamar su a kenan? Kamar akwai masu warewa cikin masu aikin hannu, akwai wanda su ba shiga cikin irin abubuwa. Tun su ne za mu san hanyar da za mu yi a shawo kansu su dai tare da danginsu su zama wuri guda, yadda in mun tashi wannan aiki na cancancewa ya kasance dosi za a kan gaba ɗaya sai mu zo mu zauna tare da kwamitin da ke akwai, sai abu sahu yadda ya kamata a yi a tantance wanda ya kamata a karama da a karama da shi. To kamar yanzu darakta, mafi yawanci yanzu abubuwan da muke ta gani shine wani lokacin ire-iren ayyuka haka wani lokacin sai an samu kama tangarɗa wajen nemo ko kuma wanda ya kamata a shawo, wani lokacin sai kaga kawai an ƙi shawo su. Shin a nan wani mataki ne za ku ɗauka? Kasan kama wanda bai shigo ba, sahu na farko abin da ya kamata a yi shine wannan zance a yaɗa shi. Tunan ne inda za na kawo godiya ta basa kanku. Ta wannan hanya da kuma hanya ce ta wanda ke nesa sai ya ji shirin da ake yi sai ya matso kusa. Muna nan muna son mu samu yadda za mu tsarin da za mu yi duk kafofin labari wanda ke cikin jiha. Ya kasance wannan kafofin labari duk sun yaɗa wanda zancen kowa ya san da shi. Gidan radiyo, gidan talabijin a gaye shi kowa ya san da wanga zance, ya san da cewa da in Allah yarda cikin ɗan ƙaramin lokaci za a fara wannan aikin. Amma duk yanda za a yi a ƙarshe na san sai an samu wanda dai suna nan gehe. To ba tsari ba na shekara guda ba ne ba, kwamiti ne za a yi wanda kamar yadda ka san kowace shekara ana zawa wa'anda suka yi lakwalkin ana ba su diplom ko to shi ma wanga tsarin zama za a yi kowace shekara ne sai an hiddo wa'anda za a ci a san cancanta a musu wanga abu. Lalle masha Allah, Allah ya sa alkhairi. To a ƙarshe menene kiran ku darakta ga dukkanin al'umma da kuma ɓangaren ita kankanta gwamnati, saboda ko da a ce an yi abu ai sai gwamnati ta kama ta riƙe kamar yadda ya kamata sannan abu ya tai. To na farko wajen jama'a shine
tsari wanga nasu ne. Shi gwamnati aiwatar da shi ne za yi. La'akari ne aka yi da mutanen ga sun kware. Amma rashin zuwa lakwal shi ke hana a ce an yi da su. Shi ne kuma kukansu ne da suke ta yi, kukansu ne suke kawo mu su ce su don ba su je lakwal ba don me za a yanka za babu su. A mai da su ware sane ware. Gwamnati ya ji kukansu. Ya haito da wanga tsarin na ya karama da su. Kenan kan wanda ya koma baya. Duk wanda ya san yana da wata cancanta sai ya hoto mu za mu bincika mu gani in ya daidai sai a daidai sai a bashi karama da aka mashi. Kuma wajen gwamnati kiran da za ni ya kamata in an yi hakan ga a samu hanyoyi wanda za a yi wanda zai kasancewa mutanen nan su cimma gurinsu wasu ga wanga cancanta. Da alƙawalin da aka san an ɗauka wasu wanga cancanta kin a cika shi. Na san lalle kamar wajen gwamnati ba zai zama matsala ba. Matsala yawanci daga mutane suke. Daga mutane. Da wanda za a jagoranci, wanda za a ce wani an jagoranta ka je kai kaza. To muna son mutane su yi kokari su yi adalci wasu kan amanar da aka ba su. In an ce ku zaɓi mutane ku tsaya ku zaɓi na ƙwarai daidai ga yadda ya kamata. A kiyaye wani kwalo-kwalo cikin zaɓen mutane. Menene kiran ku ga tashar talabijin na Hausa 7? Hausa 7 ina mata godiya. Hausa 7 talabijin ce wadda muke saurare kullum da kullum. Hausa 7 ita ce wadda duk kanmu da mu talakawa da wanda ke sama take kai shi inda ya kamata a saurara. Kenan mu baya ga godiya ba abin da za mu Hausa 7 sai mu ta fatan alheri, fatan bunƙasa, Allah ya raya ta, Allah ya ba ku cin gurin da kuke so kuma. Masha Allah, mun gode Darakta Umar Nungu, Darakta na ma'aikatar jiha ta horar da ayyukan hannu. Mun gode da kuka bamu wannan dama. A duka nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na ina mahita wanda ni Siraji Garba daga Maradi, Jamhuriyar Nijar na gabatar maku sai in ce ku kasance ta da tashar talabijin na Hausa 7. Hausa 7 tauraruwar al'umma. Haske ya billo ana da